akwai rabo. Khadija aini fanaki ne, duk sanani ko cikin wuya Khadija ba za na barki ba. Idan da rai da akwai rabo, Khadija aini taka ce, duk sanani ko cikin wuya Khadija ba za na barka ba. Sashi rai har da zuciya, kamar ni na samu tagari a fada ke ce sarauniya. Da kaganta ta yi daban da mata, yarinya ya ce farar diya. In na rasa ki a rayuwa, tabbas ni za na sha wuya. Ki bani so za na baki kauna, da ni da ke mun zamo daya. Khadija ce yarinya ta gari, kin fita mata cikin gari. Khadija ce ni fanaki ne, da ke fa za na yi alfahari. Khadija ce ba dare da rana a ko da yaushe sai nazari. Khadija ce sanki na raina, in ba bike dole na yi jiri. So mai sansa ba za ya kisa ba. Kamar ka yau na samu gwani, wanda ban hango kamar sa ba. Duk mashirin ya taɓa kini, wallahi ba za na bar sa ba. Cikin samari kai kai fice, jarumi ba su kai ka ba. Kin zamo jarumar mata, kai kadai zana cewa dan gata. Zuciya ai ta kice, har abada ban daina kewa ba. Duk sanani ko cikin wuya, wallahi ba za na barki ba.